yanzu sha ka zo tasawuf gina shi ban kenan ai irin bayani da yake musu su dukkan sun ce wallahi sauran tsaye da Allah kamar lalle shi Ibrahim ba shi Afirka bane Sheikhul Islam ne fil alam duniya duka Sheikhul Islam ne to abin mamaki shi ne shi Ibrahim yana driver ana ce da shi Jibril da lokacin kai dana so a tafi shi ce a kira mai Jibril Jibril shi malami ne shi ka yau mun na ka da shi sai shi Ibrahim da sun tambaye ka ya hakuri cikin mazahib wani mazhaba ne naka ita mazhaba na ta Imam Maliki ne to imamunka Imam Maliki ya ce ba sa sunan mala'iku ya ka yadda driver ga sunan mala'ika eh ba kai aiki na maganan limamin ka baka sake mai suna insha Allah wa ko sai ga maganan ga an faɗi shi wani zamani can ko ina Imam Maliki ya komo duniya ya zo gaba na ya faɗi wannan magana da ya zama almajiri na ya kowa na mamaki ya ga ce ai dalili ya ce hujja na shi ne ya ce an sa Jibril ya ce an sake aminul wahayi Allah ya yarda da shi wahayi duka shi yake ba ya sauko da shi a duniya sai kai ba ma kai sa maka maliki mala'ikar ki tsaro da wuta baka sake maka kanka suna ba shaka shi ne in sake sunan mala'ika ai daga nan suka ce ya mun gaba iya shaka ne kaga ko alam tarir anna la bil ilmi hassahu na'am kada ka san Allah ya kebance shi Ibrahim bil ilmi dukkan ilimi baki daya wa min qawl hadha al kawn asar wali eh na hadha al kawn na wannan rayuwa da muke cikin zamanin nafiya da sayyidi ina cikin hannun shugabana shi ke jan kowa duk mai dadin kai in ya zo examinsa ina hannun shi Ibrahim shi zai ja shi shiga ka ga Allah alam tarana ya kai mai musulmi mai inkarin shi Ibrahim a shin baka ganin mu min hubbi barha saboda soyayya da kake wa shi Ibrahim bai dawo da gare shi na ruhu bi zikirillah muna maraita zikirin Allah muke yi wa naqtadi muna ji zikirin Allah ko ina ga mu zikirin Allah ne amma saboda me soyayyar shi Ibrahim abin da iga da mu iga da mu kenan wa kad adraka al majda akida shi Ibrahim ya rizki al majd al muhassala girma wanda ke na asali lamira don girma yana ne na wannan nan yana sai girma ne wannan nan gashi ne amma nashi ne al muhassala ne girma ne wanda ke na asali Lamira ba jayayya cikin wannan. Fa urgun. Kunga larabawa. Fa ujumun. Da ajamawa. Kad anahu. Ake kowane su sun duka. Sun durkusa ga abin kaɗaitawa na shine Sheikh Ibrahim. Huwa al-kamaru. Sheikh Ibrahim shi ne ainihin farin wata. Kaka ce huwa kamarun. Ai shi farin wata ne. Amma kaka ce huwa al-kamaru. Shi ne ainihin farin wata. Ka gane ko? Domin farin wata akwai lokacin da ba a ganin shi. Ko? Haka ba ne. Tun yana ila injirin wata. Zuwa can yana ci gaba ya zama adab kuma mai doro. Yana ne yana nawa har ya zo ya cika. A ce da shi alfazir daren 14. Sai ya komawa baya har kuma ya zo bai haka. Ya shiga duhu ba ƙara gani shi haka ne ko shi Ibrahim da Allah ta mutu gare shi lokacin da yake cin halin rayuwa ana gare shi ko ba gane shi yanzu ba eh yanzu ba yanzu ne ke nan ko ba kawai ranar asaba a Nigeria an yi maulidi a Kano maulidin wa shi Ibrahim an yi maulidi a Zamfara maulidin wa shi Ibrahim wanda ba shi ya samu tarihin jiran haka eh alladhi yuqtada bihi wanda ake shirya da shi ila khair halki la idza gafiya halisa ala shi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam mai suna qaha muhammad ina ne mun kana son ka shirya eh ka sadu da manzon allah to akwai baran wata daren 14 shine shi ibrahima ya kama hannu ka ce ga kaga manzon allah karimun nam karimun sai ibrahim karamci ne safiyul qalbi sarkin zuciya ne la basa qawlu ai maqalatuhu
isan ce ma Allah na gode ma da kai yini aka ana gani miki yana ne amma zuciya ne bai taba kin sa ba abu na bacin rai ya same shi ni ma rai na ya bace kuma imani kira sai zan kuke mai saburo kuma akwai da zai iya kwa an iya kwa ya da wuya to ka zo ga zamu almajirin shehu na kwari koyi wannan ka iya yi in ka iya yi ka zama almajirin shehu Ibrahim na kwari Allah samu iya yi shakurun mai kai matuka ne cikin godiyan Allah wa qalila min ibadi ash-shakur ya Allah imanu ala daud shukran yace ya ku ya annabi daud kai da iyalinka ku aikata du'a bana za ku aikata ba don lada ba ba don son duniya ba ba don neman komai ba shukran don ku gode man amma fa masu gode man su kai matuka ne godiya qalilun kankani ne kwarai manzo Allah shine shugaban wa'annan kankanin nan afala aqul abu shukran shukura bana zama bawan Allah mai gode ma Allah ba amma Allah sa mu zama cikin masu gode ma Allah Allah ta wala in shakartum la azidannakum kan kun gode man lalle zan tsara muku Allah ya ba mu ikon gode wa Allah ta yi kulku ta ana shaw Ibrahim zikiru rabbihi alqur'ani ta ana sara rubbil sidi an tambayi anem nana Aisha menene ta ada alai Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kana hulukuhu alquran ta ada manzo Allah shine alqurani in kuka da qur'ani to ta ada mai kyau shin qur'ani ta ada manzo Allah kenan da wasu amma da yake ba marasa kyau duka shi ibrahim manzo Allah ba shi wannan gure haka ne shi ibrahim hulukuhu ta ada sa wani zai fassara in ba ya karanci shi wurin wanda yake sun karanta wurin inda kamata ba yace zikiru rabbihi yawan zikiri a zikiri bai zikiru rabbihi shi ne qur'ani ada manzo Allah kenan wa man ja'ahu wanda ya zama shi Ibrahim sadaqi da gaskiya shi Ibrahim ana zuwa wurin shi don a samu duniya ana zuwa shi Ibrahim don a samu suna don a samu daraja amma wa man ja'ahu bis sadaq wanda ya zama shi Ibrahim da gaskiya ba shakka ya sa aji ga da in kai wa man yata'allaq duk wanda ya rataya Ibrahim da shi Ibrahim hakika kuma hakikanin rataya ba rataya ina neman suna ba ina neman asan ne ba an wani halibu min shi Ibrahim wani kazan shi Ibrahim ba wanda kake nema ba hakikanin rataya ka gane ko yanal ya sama ya ruma min yake nema lamira ba jayayya wa bilakati rakti bilakati ko bilakati an kace bilakati ba jinkiri an kace bilakati ba wahala kafala abu ishaqa asha ibrahim yana alai tabata gare shi ana mai alkunya da abu ishaqa ba wai koi rayuwar da ishaqa bane don mai suna ibrahim ana ce da shi abu ishaqa sai ko kafala ibrahim mai alkunya da abu ishaqa kafana mu ya ishe mu ba san shi ba barhamu shi mana barhamu ne shi ne barhamu shi ibrahim da kaulaha fa aina abi ishaqa kun ga ainihin shi ibrahim mai alkunya da abi ishaqa ainu muhammadin shi ne ainihin muhammad kaga da ko kaga anan wanda bai san tafiyan ba sai shi abun gani an ci shi ibrahim shi na nabi muhammad lamarin ba haka yake tafiya ba idan kullum muke muku bayani Muhammadu nan Muhammada ne Muhammadu nan biyu ne Muhammadul Kabir Muhammadu Sayyid Muhammadu wanda yake babba da wanda yake karami dan gane ko ba wai mutum biyu bane wu wannan akwai matsayin shi shashe da shi al-Kabir akwai matsayin da yake kuma shi zama as-Sayyid dan gane ko haka ne ko lokacin da Allah bai komai ba bai halicci komai ba kowa sai shi Allah Allah sai ya halicci wani haske daga haskensa wannan hasken nan ya samu suna Muhammadu wannan shine Muhammadul Kabir lizalika halaqtuka wa sammaytuka Muhammadan dan haka inni na halicce ka na samu suna wannan shine Muhammadul Kabir wannan Muhammadu Kabir ke cewa kuntu nabiyyan mursalan 'arifan bi nubuwwati wa risalati wa adamu bayna al-ma'i wa at-tin na tabbata ina annabi Allah ina manzo Allah na san ni annabi ne manzo lokacin annabi Adam na tsakanin ruwa da laka
amma Muhammadu Sagir eh an haifi kakarsa kafin ya haifi kakarsa aka haifi kakarsa har babansa har wasu sanya kafin Muhammadu Sagir kenan kuma ba wani da ya kai shi duk duniya banda Allah ba wani da ya kai shi shi Muhammadu Mani muka cewa Sagirin nan saboda mun ce kankani karami a'a ba wanda ya kai shi duk annabawan Allah manzannin Allah ko mala'iku duk halitta Allah banda Allah ba wani ya kai shi ko da ke mun ce mai as-sagir don me ya zama al-bashar ya zama mutum yana ci yana muke ci yana sha yana muke sha ya gane ko gashi nan ya ga cewa ma'rifatun nabi as'abu min ma'rifatillah sanin annabin Allah shine mafi wuya daga sanin Allah sanin Allah na da sauki kar bi sama ka san waye sai mu san banda Allah kar bi rana kar mata taurari kar bi kanka ma man Allah zai yi ka ka san sanin Allah yana izi amma annabin Allah ya zai gane shi yana ci kana sha kana ci kana sha kana sha kana aure yana aure kana haihuwa yana haihuwa kana ciwo yana ciwo gashi ma an ce zahiran ya bar duniya ya zai gane shi kuma aka ce ma'rifatul wali as'abu min ma'rifatil nabi sanin waliyin Allah ce da mafi wuya daga sanin annabi don me annabi an karrafe shi da mu'jizozi ce wali yana ina mu'jizansa gane shi na da wuya shin Allah ya ga damar zabe ka ya sa maka haske a zuciyarka ka gane wali ka so shi ka fishi Allah ya samu dace da haka to shi ayyukan abi ishaqa ayyu muhammadi daga ina ka samu wannan kowa na iya challenging mu ina ka samu wannan shi na samu shi wurin shi Ibrahim da kanshi ma qatta'u fi sharq wa al-gharbi fadfadan ila makkata illa li shamsi zayy wa limla wa ayni al-yawma ayna muhammad al-hazai masu zuwa haji da umara da su ga suke yanke wannan wasu yanke ba a ce domin su shaki kanshi na me zai hana haka alhali ainihi na ni a yau ainihin muhammad shi ne ainihin muhammad bai ce ainihin rasulillahi ba wanda ku zai shi muhammad al-bashar ainihi na shi ne ainihin muhammad an-nur ta sara sirruhu fi haikali wa ruwai sirrin nan na manzon Allah ya hana su a cikin fankamin jikina ko min tsawonka komin ƙwarjininka ko me ka tara ya shi Ibrahim yana zaune yana tsaye kana tsaye kai kan ka san ya fi ka ƙwarjini ya fi ka komai babu shakka ruwan fuska na sirrin manzon Allah ya na su a cikin ruwan fuska na kai da ka taba gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama imma a falke imma a cikin bacci inda gani na hakika ne don shaitani bai ka mantuwa da manzon Allah in gani na hakika ne dab shoyi Ibrahim ka gani ba ka da irin wannan kamanno sai za muka ce ainu abi ishaqa ainu muhammad na'am asirru ilahi al-arshi kuma sirrin na ubangiji al-arshi fi sadri sayyidi yana cikin zuciya na shugabana amma sadri kirji ne ce wai awo ne shi ke rufe da wannan inda zuciyan yake sirrin Allah baki daya yana cikin zuciya na shi Ibrahim talab ahu minu kullu qalbin mujarradi duk zuciya wanda yake an jarrada shi ba komai ciki sai Allah sai manzo Allah sai bayan Allah yana karban wannan sirrin nan daga shi Ibrahim laqad faza man kana yaluzu bi haqqihi duk wanda ya fake da kuma nan shi Ibrahim wallahi hakika ya raba wuta Allah samu raba wuta mai shin nan ya samu ridal bari ya danna na ubangiji kuma ya samu kusantan ahmad annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam fa qasdi kaga nufina abin nema na aya rahman ya sarki mai rahma kasancewa na zama hadimi ga shi Ibrahim zil akhlaqi ma abuci ta'adudi wanda yake ya ta'adantu ne da sa'adanka Allah
zalika maqsadi ko zalaka maqsadi in kace zalika maqsadi lamin nan ka cire shi wurin zalika lamin nan cire shi wurin zaka maqsadi wannan shi ne abin da kina wancan laina lamin nan shaka cire shi zaka wannan zama hadimin shi Ibrahim maqsadi rufina kenan lokacin zalaka maqsadi ya gane ko lokacin mu samu iltifat ya gane ko kana magana da Allah ne maqsadi ya rahman abin rufina ya sarki mai rahama bai jin kai kauniya hadima zama hadimi li barahama da shi Ibrahim zil akhlaqi ma abu shi tadudi kyawawa masu kyau zalaka maqsadi da ka shi Ibrahim abin da nake nufi da kai kira iltifat barahu buhu qalbi sorun manzo sorun shi Ibrahim ya feke min zuciyana ya feke min jikina da kuma gudaje na zuciyana sorun shi Ibrahim ya feke ma'ana bani na bace na zarki cikin shi Ibrahim ni bani na yi fana'i cikin shi Ibrahim sai na bayyana shi Ibrahim wala sara babu ina gani a cikin wannan zuciya nawa ghayra lamu mai jaddi wani abin girmamawa na shine shi Ibrahim ya ubangijin mu ya masalin abin da ke boye da abin da ke bayyane sa'altuka na roke ka ya wahabu sarki mai baiwa sharafan karin daukaka murshidi ga wanda ke mai shiryar da ni ko bai wuce ko ga na tsawaita a zikir an fito ko kirari fiye madihi sayyidi a cikin yabon shugabana shine shekul islam a sha alhaji Ibrahim Yas yadda Allah ya tabbata gare shi fa inni ya mamuduhi ina son ku sani ni ne abin yabona shau Ibrahim nan an ku ga na tsawaita yabon shau Ibrahim ce nin ga ni ne shau Ibrahim ajal a wa hawa mashhadi shau Ibrahim shi ne ni haka na faɗi kuma an karanta gaba shau Ibrahim shau Ibrahim yana murmushi bai ce yaron ga yayi karambani ba ya san abin da aka faɗa ne ba ni na faɗi ba ya ce wala ba anni wa takallaba fiya ya maye min ni ya yi magana na ni ya kamata ce na faɗa abin da yake faɗin ga amma ina nauyi a harshe na ce na yi kaina ce ya maye min yake faɗa abin da yake tabbataccen abu wa mahama ko ba yaushe a ƙarfin zikira na tsawaita an fito fi madaki sayyidi cikin yabon shugabana shi Alhaji Ibrahim Yas bayin ni ya mamduki ni ne abin yabona ajal a wa hawa mashhadi kuma shi ne ni wali wala me da hana zama shi Ibrahim shi Ibrahim zama ni izul abdi izul maliki darajan baba ba na shi bane darajan ubangidansa ne ya gana ruwa mutum mai daraja da girmansa ruwa na dukansa shi kaga babban mota na wucewa me ke bayan motar nan karen mai gida kare mai gida mutum babban mai daraja graduate ma shi ke tuka shi yanzu darajar nan na kare ne jama'a darajar nan na kare ne ko darajar mai gidan kare ne izul abdi izul malikihi girman na bawa girma ne nan mai mallakarsa wa man yantami wanda ya zama ya danganta kansa da zawi sa'adati ga mazuwa daɗin kai ya sa'adati ya yi daɗin kai Allah ya samu masu zafa zuwa daɗin kai ala na'am ala gaskiya ne ala kufarka laita shiri ina kauna a ce shu'uri na ina hadarce ta yi har yi rana su ma'ara shi mutane suna gada abin da ke ganin ga hannun faɗi wannan zance kalla a gani ba mara o ma ka da rayu ba su ga amma da gani ba o kare ka ci ko abin da faɗi tabbatacin abu ne haka ne na gani na faɗi wannan zance tun da sai sister kai nayes
Salamiya zance na ramzun ishara ne min rumuzi zabi tuka na daga isharorin nan da zuwa tsoron Allah fa in kunta mirum in kana cikin su fashtahid kai kokari wata zawwadi ne mi guzuri sa'al duka na roke ka ya rahman sarki mai jin kai ya barro wanda karci maksudu mai adalci Allah min roka ziyarar fa'ilin jikin fa'ila jama'a 1963 fa'ila nan wani fa'ila nan wani a ce a wannan Allah ya karba ce ku da fa'ila jama'a zan fara miliyon nawa Kano miliyon nawa ina wani state ma da ake so ai kuma miliyon nawa za a tara addu'a Allah da asaba fa'ila Allah ya kara ta fa'ila shi Ibrahim ziyarar da fa'ilin da fa'ilin Ibrahim ga Sheikh Ibrahim al-Mumajjidi amin girmamawa bi yumin rasulillah duk abin da na roƙan nan Allah na roƙi ka ne kai mana shi saboda albarkar ne na rasulillah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam taha mi suna taha mushaffa'in kaga kuma dai wasu kuma ya bisa al-mushaffa'i ba eh ne al-mushaffa'i sai kawo shi da kira dan ka al-mushaffa'i malamar aroda masana waka sun ce mun tabbata da tsarin waka ba don gure tafiya gane ko dole ka cire alin nan ka ce mu shaffayin abin ba ce to mun sa kamar da shi na kira kowa na da irin nashi amma shi to shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bambanta da dukan ceto don mazuwa ceto dukka in kiyama ta kai sun manta kamar sunna suna da wani ceto da Allah ya ba su sun manta da kanunsu ma wanda wani ceto da Allah ya ba su a nan kudu ana bayani annabi adam na ce wa nafsi nafsi in zai ceci wani wa zai ce na kansa annabi nuhu annabi ibrahim annabi musa kowane eh nafsi nafsi shi maza na ce wa ummaci ummaci Allah ya yi tajalli na jalala tajalli na jalala in Allah ya yi kowa na cikin imuwa kowa na cikin tsoro kowa na cikin bacin rai ya gane ko zuwan su wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ce mun zo wurin ka ne ka cece mu kai ne mai ceto a yau an nuna mana sai Allah ya janye wannan tajalli na jalala nan da na ce a kawo tajalli na jamala wannan tajallin nan ne kowa zai koma cikin haishinsa annabi adam ya sa'a a ni na annabi adam da Allah ya ce wata ba wa rabbu Allah ya zaɓe ni ake ya manta ko da zuwa ya manta amma yau da Allah ya tashi ne jama'a ya komo cikin hankalinsa ni na annabi Ibrahim ni na annabi Nuhu ni na annabi Musa ni na annabi Isa ai Allah ya shaida ni eh salamu ala Ibrahim salamu ala Nuhu fil alamin salamu ala Musa wa Harun gashi nan duk Allah ya ce kun kubuta a duniya shaidan ba ku ba shi in rai zai fita shaidan ba ku ba shi ran tashin alkiyama ba ku ba tsoro ba tashin haka Allah ya ce musu ko wassalamu alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya ran za ta yadda shi yana rayi ba tashin hankali yana cikin aminci so duka haka Allah ga ya musu amma me ya kawo tsoro aminci na ina yake ya bashe musu sai da kaje gaban Allah mushaffa'in wanda shi kadai aka bace to in wani ya ce to karkashin ceto manzon Allah zai ce to mana mushaffa'in kenan Abul Qasim shi ne uban da Qasim Azzaki wanda ke tsarkake annabi Muhammadi shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mana annabiyin nan wanda ke shi ne ainihin annabi don wani annabi duka yana dauke da sunan annabi ne domin da uwarsa za ta haife shi ba ta haife shi yana annabi ba annabi isa alayhi salam mun ce yana cikin jinjiri ya gane ko Allah ya bashi annabta Allah ya bashi nubu ai bashi risala ko to amma a yayin da ta haife shi annabi ne manzo ne sai da aka tambaye shi ana tambaye ina kika samu wannan ma kana abu kimra asawi
wama kan zo miki bagiya babanki mutumin kirki ne ba mugun mutum bane uwarki ba shakara ba shi ina ki da samu wannan fa asharati ilayhi dare ne ko ta ci ku tambaye shi kai fa na kallon mun kana filma da sabiya ta ya zama magana wani ke cikin gunya kuma dan jinjiri ministi ina abdullah a ce ne ki saba ne ba wa allah ne ya bani waje ane waje alani nabiyya waje mu ba waje ane nabiyya dare ne ko in za ka fassara shi fassara masu fassara waje alani ya mai da ni a zai mai yadda ni da mai lokacin da annabi ne ya ka yake shi amma zani na ka yake shi Allah ya ribata Allah sallallahu alaihi wasallam abinda wuke shi ana laha ne ke da isa na wace ya samu shafin kenan alayhi salatu lasira na ali tabbata ga ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun salamu sanami sha Allah ya tabbata gare shi da iyalin gidansa da kuma sahabansa da dukkan mai kaita Allah dukkan mukin Allah samu a cikin wato sira da aminta Allah ya tabbata ga ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin zamani ma qala qa'ilu wato cikin qa'il mai fadan wannan kasida maskan ya ce bada'atu bi ismillah rabbi ya wajidi na fara zancera na fara wannan kasida nawa amma da sunan Allah kowane lokaci inda a ja wannan kasida to Allah muna son kai mu zuwa ala salati annan ma salatin bai karewa kenan to insha Allah ya fara mana son shoyi Ibrahim ya fara mana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fara mana son bayin Allah ara mana da san junanmu ta takance dan da zamu yi aya game da wannan sirar da Allah ya kaddara zamu karanta shi a yau Allah ya roƙi Allah sharabu takabamu Allah ya samu shi lafiya zama lafiya kuma da roƙon Allah ya mai sa mana wani shekara mu samu zama irin haka cika ba da sauran kasidun Allah ya shirya mu da ku baki daya zuwa abin da yake sai ta da shi Allah ya magance mana shawkar zakatunmu kuma zalika Allah ya aziz muna godiya sosai ga manyan sarakunanmu manyan tajiranmu manyan mallumanmu iyaye maza da mata da dukkan almajirai da muka hadarsa Allah ya saka mu kowa da alkhairi wato kowa Allah ya gyara mana ni da Allah ya sa kowa kuma gida lafiya mu samu iyali lafiya Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Gode mallam. Alhamdulillah. Muna wa mallam godiya da wannan dolo'ai da aka zuba mana a wannan wuri. In ba ka zo wannan wuri ba wannan karatu da aka yi malam in wani wuri za ka je ka ji fassarar sai ka ji wani abu daban kan haka muna wa malam godiya Allah ya saka wa malam da alhairi soyayya ta jawo bayan Allah zuwa wannan wuri wannan soyayyan ne kuma ya sa bayan Allah suka ji karatu wanda yake mala ainu ra'atu wala uzun sami'atu wala aqra ala qalbil bashar wata rana mala ali yana cewa ulo muna kafuru juna la yanaluhu illa man ahabbana irin wannan ba soyayya ya jawo ka zo ba za ka ji wannan karatu ba saboda haka sururan da sheikh ya yi amin da a kyaukyau alhamdulillah za mu mika abin magana zuwa wurin malam nasir najimu ya mana take na da kafin haka ai mutuwa guda akwai committee su wannan mawu shekara 54 wannan shekara 54 nan sun so shambe wanda yake malam da kanshi zai bude wannan shambe sai mu sa mu kai abin magana wurin Nasiru yana maka fadi ya yi sikin Thank you.
Ana cikin bude champagne akwai dan uwa Alhaji Madamasi ya ce yana mun almajirai kowa anan ku karanta salatu fatiha uku ya zama hadaya zuwa ga malam Allah ya kara mu malam lafiya Allah ya ja kwanukan ransa kuma Allah ya biya bukatunsa zahiri da batini gobe turaturo station akwai zama irin haka zaman zikiri na jamala akan haka ana gayyatar kowa da kowa kan kowa ya saur gida Allah ya nuna mana almajirai kafin a yi addu'a bukatun ku zai shiga kuɗi da lafiya saboda a samu a yi hidima cikin maulidi wanda yake na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a shigar da shi malam zai yi addu'a almajirai masu karatu kuma suka ce a yi addu'a Allah ya fahimtar da su abinda suke koya alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin haka malam Nasiru sarki saboda an nemi malam a shigar da tufa program da aka shirya a kwanci da ciyaman da sauransu to amma abin ya ɗebi mutane aka kai wa malam gaba ɗaya akwai tarihi kuma da ka baya tuna ji da an ce a miƙa wa sarki sarki zai yi magana minti biyu ba lokaci kan malam yasa almajirai su suka fita wannan da kwamiti na wannan gama yasa sarki za mu miƙa maka kada ya wuce minti biyu a yi lokaci kan malam sallu ala nabi al-karim sallu ala sayyidina muhammad al-fatih lima umrika wa al-hatim lima sabaqa wa al-salaam sari ila sari sami wa ala ali ya qadari wa ya qadim an bukaci na ce wani abu kadan kan malam ko kusan wani irin bayanai da muka ji yau ya sa ma shirgi ya kwashe mu ba mun san marsa ma mai za mu ce ba kuma an ce mu ce wani abu kan malam ni da yan uwana da muka harci wannan wuri da ko zan yi magana yan uwana yannina kannina matoyan shai ibrahim da ko nake so yi magana magana kuma akan halifan kasa shi ne shai yayin amin wato zan dauko wani magana akan shi zan tafiya shi ne babanmu national chief imam ya gaya min wani magana abinda ya sa nake magana malam yana nan da ransa bai mutu ba yana raye ya gaya min magana ɗaya tsakani na da shi ya ce mini shaƙi ya yi amin ban da wanda ya fi shi ya kuma shaƙi ya yi amin bai da wanda ya fi ni to idan malam ya gaya min wannan magana a bakinsa na ji haka to ni na warke fa ina waraka wannan magana yana nan da rai sun kwaye ka ce ka tambaye ke sarkin zangonsu da shi ya ce haka ke sabin da nake so ja hankalinku shehu Yahya Lamin na san shi sama da shekara 50 na san shi sama da shekara 50 na san shi tare da malamin sa irin abinda ya duk kun sani kowa ya sani ga su ci daban da ke kowa ya sani a malam zalisu lokacin da aka kafa manyan mutane mu ne ƙanana cikinsu su ali kaula su babin yas mu ne ƙanana su musa ne suwa babana nan
mun san su wannan lokacin nan har zuwa yau yana tare da wannan shehunsa ko yana bin sa yana masa ladabi kuma abin da nake so in ji hankalin mutane shine koyaushe malam zai yi magana ku dunga duba abin da ke fita bakin malam abin da nake so mutane su gane kenan ran sarautar wannan malamin gashi nan sarautar sarki motsawa malam ya yi magana kan halifa maganan ya kamata ku duba me yake cewa mu yi ma kanmu gaskiya ya ce shi zai gaje ni ke faɗa gaba to ai ina so ku fito ne in ce ina son ku fito ne yasa na faɗi wancan don ku kawo min sauran ko ba haka ba ce kuma shi zai gaje ni to abin da yake tambaya nan me yake damun mutane ne shi fa ina mamaki ba gaskiya ina mamaki shi fa na zauna shi ta mamaki ina kallon mutane yasa yanzu kwanan gani na ɗauki matsayin ban magana idan ka fita zuwa na kwanta zuwa gina kawai ba ruwan da kowa saboda me mutane suna da ban mamaki mutum ya zo cikin social media ina faɗin ƙarya ƙarya ke faɗi malam Salisu Shaban ya tafi lafiya lau amma mutane abin da suka faɗi game da shi duka yau yana nan ya zama tarihi shi ya tafi lafiya kai baka tafi lafiya ba amma mujinka ina hannun duniya mutum ya yi hankali sai ka kai shekara 90 za a zo a kunna ma abin da ka faɗi kana shekara 40 ce ga shi lokacin da ke cewa kaza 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 shi sa mutum ya yi very careful da abin da zai fito ba abin da za ka faɗi duniya da shi za a rike ka gobe lokacin kana kokari ka zama shehu kana zuwa kanka a ce a hau abin da ka ce lokacin kaza ka ce kaza ka ce kaza idan zan komo cikin batun wani da ke Chicago ana ce mai doctor na ya yi wayan su maganganu kan yi maganan kuro ya zai da kanshi ƙarya zalla ƙarya yana ta juya abin yana kokari ya juyo abin tsakanin halifa da malam ko ba haka ba kuma ƙarya ne to ya mutum za ka saurara kana faɗin haka shi sabin da zai ji hankalin ku shi ne halifa da ubansa ku gyare su uban man ubansa kuru kowa ya ja baya kowa ya koma gidansu a zama baban shi kawai shi da shi ne sama shekara 70 wani malam ya ce kaza malam bai ce komi ba malam zai cewa komi mu muna iya zuwa gaban malam malam bai gaya wani komi ba to kowa ya koma tsakar shi ya ban malam da baban shi salamu alaikum kun gode sarki mun gode Allah ya saka da alkhairi a cikin murani malam wannan rana ya ce na fi son shi da kowa bayan ya ce ɗana ne ya ce kuma na fi son shi da kowa haka malam ya faɗi ya ce su sarakai mai suke yi ya yi zaton maya ya ce a ƙaddara ƙarin nan ya fi ni gaskiya sarakai mai kuke yi ne malam ke nufi Assalamu alaikum.
ومولى أمتي كربي راجب أن تأتني والذي وابت جنبي
Allah ya biya ku alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina ji inda mu kai abin magana wurin malam nam za mu kai abin magana wurin shehu mu yayan mu malam salis kode sha ka ce shehu ko malam sai ce a'a Yesu malam da zo ne ce a'a an zo an shaida mini an ce in baka abin magana sai za ka cika da addu'a na'am program on Turo station gobe ne na kofar gidan Alhaji Ayinde Olaska ranar Laraba bayan an kare karatu wanda yake na Tijjaniya forum don Allah ya kai mu da dare mu duka yanda muka haɗu nan mu haɗu can haka Allah ya nuna mana Allah sa a yi zaman lafiya a ƙare lafiya zama da za a yi na rana Asabar Allah sa a fara lafiya a ƙare lafiya alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallu ala nabi al-karim farkon abuwa mai na zuwa da malam muna yi mai addu'a ubangiji Allah ƙara mai lafiya da yawan rai mai albarka da kuma ya saka mai da alkhairi don mutum yana da burin zuciyarshi amma da burin shi duka Allah ya cika mai abin da yake tsoro Allah mai maganin shi abin da yake bukata Allah ya sada shi da shi abin da muka roƙon mai mu ma Allah ya mana haka kanta ma malam suratul fatih wasu kuma wanda suka tara wannan taro Allah sa ka musu da alkhairi Allah sa ga dai ana yi na sati shekara kuma a yi da mu ka hairin da ke ciki Allah sa da mu da shi da barkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salatul fatih maro ya masu jama'a sun muka alma aminin malam Alhaji Abdulgani a shi ma yana da bukatu sai wani da Allah ya bukata a ba shi lafiya Allah ba shi yawan rai mai albarka wanda yake tsoro Allah ya mai maganin shi so lokaci da malam Allah sa taimako cikin harkarsu karanta salatul fatih ce kuma a yi ma tun daga kan garba a agwaji da sauran samaruna wanda suka gabata da manyan ma wanda suka gabata wani da Allah ya musu rahama kuma Allah ya samu gama da duniya lafiya da taboyi Allah ya kara mai rahama duk dai magabatanmu Allah ya musu rahama karanta salatul fatih zan cika addu'a ba zan cika ba sai na faɗi wannan magana kuma gafara cikin maganan da Alhaji Lawal ya faɗi maganan da ya fi ƙurge ne ranar cikin maganganun da malam ya yi maganan da ya fi ƙurge ne malam ya tunatar sannan wurin saukan malam Mustapha malam ya ce mutum mai hankali ko da jira sai a yi mai magana wanda suka je sun je lokacin da malam ya faɗi haka ga malam Mustapha ranan malam ya faɗi wani magana ya ce a zamanin da kenan lokacinsu in yaro da babanshi su kai sa musu afani ku jama'a kuna kama yaron ne ku kai shi wurin babanshi ya faɗi ko haka ya faɗi ko ai hausari me yake nufi a fili yake kuma akwai mutanen kuma kowa ya ji don magana ya shiga duniya kamar yana buƙatar a yi ya ce a yi an yi to kuma ba a yi ba aka saura haka har aka mutu aka tada duniya ribar mai za a ci ba wani riba to gwamma ma a yi mu ji daɗinmu yadda muke jira amma ba a haka ba a gane haka ba
to Allah ya karbi roƙonmu, Allah biya buƙatocinmu, Allah ya iya muna abinda muke tsoro, Allah ya muna magani, alhaji Musa Amada Allah ƙara mai lafiya da tare kafaɗan shi da yanzu mu da shi muke nan, wanda dai Allah ya bashi lafiya, marasa lafiya mu duka Allah ya basu lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya. Barkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم يا قاضي الحاجات يا مجيب الدعوات استجب دعاءنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلوا على النبي الكريم جماعة رانا الجمعة الشكرا دام يصلي الجمعة tare da babban bako a Sheikh Lamim Yas a kan haka ana da yadda kowa da kowa ranar juma Allah ya kai mu masallacin alhaji kashe zan za a yi sallar juma Allah ya kai mu Allah ya nuna mana lafiya. Ya baka da lafiya da rawan kai a cikin kana da rawan kai na kwara ma mari ta cikin faida bada a kan jama'a.